Na gode wayes. Aure ibada ne kusa a daura shi haɗi na Allah amarya da ke da amar su ta ango amar su lalle lalle amar su ta ango amar su ta so amar su ta ango da gurin angonki amarya ki masa gurin masoyinki amar su ta ango ki kalli mai sanki amar su ta ango rike masoyinki kin ga angonki a yanzu ya zamo naki ya tsallake kowa ya ce yana sanki ya ce zai share ruwan idanunki sai ki ringa biyayya kware gurin angonki kar ki kosa a gurin da rairayar angonki amar su ga angonki ango uban gidan ango ango wai na kake ango kun amaryan nan yanzu ka zamo jigo ka yawuran ka yanzu ka rufe shago cikin abokan ka yi jan wuya ango amma ka girkin ka da ɗan kashin miya ango a raye sunnar manzo kawai ango ana nan wata ran ku sama baby ka zama uba ita kuma sai ta zama mai jego